jihar Maradi ba a ɗaukan mutum a je a rike shi ko kwa ɗauki bisashe inda ba mu bi ba, kuma yawan lokacin muke amshe mutanen da bisashen. Babu shakka wannan mu kaɗai ne muke yi shi. A tafkin Chadi shi ma abun ya yi sauƙi. Mun yi niyyar mu mai da mutane garurukansu saboda mutum wajen 150,000 wanda suka bar gidajensu suka zo suka samu suka tsuguna a garuruka inda suke gani ya dace domin kariyar lahiyarsu. Kuna tune a watan juye da ya gabata mai da mutum wajen 30,000. Yanzu haka muna da mutum muke tsammanin kusan 100,000 ko ba su kai ba, wanda ya kamata su mai da su wurarensu. Lalle da muka mai da mutane, akwai 'yan ta'adda da suke zuwa suna ɗaukan mutane da dare suna rikon su kuma suke ɗaukan fansa. Wannan matsalan muna nan ga ciwo kanta. Muka kare a ƙarshen wannan watan insha Allah sauran mutane su ma za mu maida su, kuma a watan gobe rana 29 Najeriya za ta ɗauki mutanen ta kai su can inda suke. Mun kun gani alhamdulillah ana samun ci gaba. Nan wajen iyaka can da ƙasar jihar Manaka Mali mun samu sauƙi. Babban matsala yau tana da wajen iyakan nan taku. Nan ne abun ya zo sabo, nan ne, amma shi ma za mu ɗauki matakai insha Allah. Muna cikin planification, za mu sa sojin da ya kamata, kuma mun yi imanin da mun yi ƙarfinsu. Na san yanzu haka akwai cikin ku masu jin tsoro su doki hanya wannan mota su je Nijar, shi ma abu ne sabo wanda yau babu shakka mu ya dame mu kamar yadda kuka sani. A tafkin Chadi kuma banda haka kuma ga na matsala a iyakanmu da Najeriya nan ƙasar Maradi da ƙasar Tawa wajen Madawa har makonni kaɗan. An tuka kasashe jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina su ma cikin wannan babban kurmin nan na iyakanmu akwai bandi wanda su ba 'yan ta'adda ba ne, amma yadda suke aika abun ya yi kama da 'yan ta'adda. Kenan kalubalen ɗaya ne, kuma irin ƙoƙarin da ya kamata mu yi nan shi ma ɗaya ne. Tunda suna kashe mutane, suna ɗaukan mutane su rike su a biya fansa sannan su sake su, duk irin abubuwan da muka shaida a tafkin Chadi can inda Boko Haram take irin wannan aikin. Amma duk da haka alhamdulillah yau a jihar Maradi ba a ɗaukan mutum a je a rike shi ko kwa ɗauki bisashe inda ba mu bi ba, kuma yawan lokacin muke amshe mutanen da bisashen. Babu shakka wannan mu kaɗai ne muke yi shi. A tafkin Chadi shi ma abun ya yi sauƙi. Mun yi niyyar mu mai da mutane garurukansu saboda mutum wajen 150,000 wanda suka bar gidajensu suka zo suka samu suka tsuguna a garuruka inda suke gani ya dace domin kariyar lahiyarsu. Kuna tune a watan juye da ya gabata mai da mutum wajen 30,000. Yanzu haka muna da mutum muke tsammanin kusan 100,000 ko ba su kai ba, wanda ya kamata su mai da su wurarensu. Lalle da muka mai da mutane, akwai 'yan ta'adda da suke zuwa suna ɗaukan mutane da dare suna rikon su kuma suke ɗaukan fansa. Wannan matsalan muna nan ga ciwo kanta.
muka kare a ƙarshen wannan watan insha Allah sauran mutane su ma za mu maida su, kuma a watan gobe rana 29 Najeriya za ta ɗauki mutanen ta kai su can inda suke. mun kun gani alhamdulillah ana samun ci gaba. Nan wajen iyaka can da ƙasar jihar Manaka Mali mun samu sauƙi. Babban matsala yau tana da wajen iyakan nan taku, nan ne abun ya zo sabo, nan ne amma shi ma za mu ɗauki matakai insha Allah. Muna cikin planification, za mu sa sojin da ya kamata, kuma mun yi imanin da mun yi karinsu. A ɗalibai in suka hito daga karatun nasu su je su yi service civic, dole shekara 2 sa'an nan in suka hiddo takardar ta shaidar cewa su yi service civic za a ba su umarni su yi aikin gwamnati. Muka so maimakon da a fili da service civic ake ɗaukan su kuma a kai su ministar ba sa aikin komi, suna zaman banza nan Niamey da sauran garuruka. Mun ce nan gaba za mu kai su école primaire da CEG da lycée su koyar da yaran mu, saboda mun gan nivokin yara bai da kyau. In muka tsaya muka bar wanda suke kula da karatu yanzu, komai yawan shekarun da su aka ci gaba da su, kenan ba za mu magance ma wannan matsala. Amma in muka kawo mutanen da suke da ilimi sun yi karatu university, muka ba su horo na kwana 10 na kwana 45, muka kai su suka karantar da yaranmu, le niveau ba se relever. Shugaban kasa Muhammad Bazoum a yayin wannan saduwa da al'ummar kasar Nijar mazauna kasar Burkina Faso bai manta da zancen bunƙasa sha'anin kiwon lahiya a Nijar kin ba. Za mu ci gaba da sauran ayyuka wanda suka shahi fannin likita da fannin aikin gona da fannin hanyoyi da sauransu insha Allah. Jihar Maradi ba a ɗaukan mutum a je a rike shi ko kwa ɗauki bisashe inda ba mu bi ba, kuma yawan lokacin muke amshe mutanen da bisashen. Babu shakka wannan muka ɗaya ne muke yi shi. A tafkin Chadi shi ma abun ya yi sauƙi. Mun yi niyyar mu mai da mutane garurukansu, saboda mutum wajen 150 wanda suka bar gidajensu suka zo suka samu suka tsuguna a garuruka inda suke gani ya dace domin kariyar lahiyarsu. Kuna tune a watan juye da ya gabata mu mai da mutum wajen 30,000. Yanzu haka muna da mutum muke tsammanin kusan 100,000 ko ba su kai ba, wanda ya kamata su mai da su wurarensu. Lalle da muka mai da mutane, akwai 'yan ta'adda da suke zauwa suna ɗaukan mutane da dare suna rikon su kuma suke ɗaukan fansa. Wannan matsalan muna nan ga ciwo kanta. Muka kare a ƙarshen wannan watan insha Allah sauran mutane su ma za mu maida su, kuma a watan gobe rana 29 Najeriya za ta ɗauki mutanen ta kai su can inda suke. mun kun gani alhamdulillah ana samun ci gaba. Nan wajen iyaka can da ƙasar jihar Manaka Mali mun samu sauƙi. Babban matsala yau tana da wajen iyakan nan taku, nan ne abun ya zo sabo, nan ne amma shi ma za mu ɗauki matakai insha Allah. Muna cikin planification, za mu sa sojin da ya kamata, kuma mun yi imanin da mun yi karinsu. Na san yanzu haka akwai cikin ku masu jin tsoro su dauki hanya wannan mota su je Nijar, shi ma abu ne sabo.
wanda yau babu shakka mu ya dame mu kamar yadda kuka sani. A tafkin Chadi kuma banda haka kuma ga na matsala a iyakanmu da Najeriya nan kasar Maradi da kasar Tawa wajen Madawa har makonni kaɗan. An tuka ƙasashe jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina su ma cikin wannan babban kurmin nan na iyakanmu akwai bandi wanda su ba 'yan ta'adda ba ne, amma yadda suke aika-aika abun ya yi kama da 'yan ta'adda. Kenan kalubalen ɗaya ne, kuma irin ƙoƙarin da ya kamata mu yi nan shi ma ɗaya ne. Tunda suna kashe mutane, suna ɗaukan mutane su rike su a biya fansa sannan su sake su, duk irin abubuwan da muka shaida a tafkin Chadi can inda Boko Haram take irin wannan aikin. Amma duk da haka alhamdulillah yau a jihar Maradi ba a ɗaukan mutum a je a rike shi ko kwa ɗauki bisashe inda ba mu bi ba, kuma yawan lokacin muke amshe mutanen da bisashen. Babu shakka wannan mu kaɗai ne muke yi shi. A tafkin Chadi shi ma abun ya yi sauƙi. Mun yi niyyar mu mai da mutane garurukansu saboda mutum wajen 150,000 wanda suka bar gidajensu suka zo suka samu suka tsuguna a garuruka inda suke gani ya dace domin kariyar lahiyarsu. Kuna tune a watan juye da ya gabata mu mai da mutum wajen 30,000. Yanzu haka muna da mutum muke tsammanin kusan 100,000 ko ba su kai ba, wanda ya kamata su mai da su wurarensu. Lalle da muka mai da mutane akwai 'yan ta'adda da suke zauwa suna ɗaukan mutane da dare suna rikon su kuma suke ɗaukan fansa. Wannan matsalan muna nan ga ciwo kanta. Muka kare a ƙarshen wannan watan insha Allah sauran mutane su maza mu mai da su, kuma a watan gobe rana 29 Najeriya za ta ɗauki mutanen ta kai su can inda suke. Mun kun gani alhamdulillah ana samun ci gaba. Nan wajen iyaka can da ƙasar jihar Manaka Mali mun samu sauƙi. Babban matsala yau tana da wajen iyakan nan taku. Nan ne abun ya zo sabo, nan ne, amma shi ma za mu ɗauki matakai insha Allah. Muna cikin planification, za mu sa sojin da ya kamata, kuma mun yi imanin da mun yi karinsu. A ɗalibai in suka hito daga karatun nasu su je su yi service civic, dole shekara 2 sa'an nan in suka hiddo takardar ta shaidar cewa sun yi service civic za a ba su umarni su yi aikin gwamnati. Mukan so maimakon da a fere da service civic ake ɗaukan su kuma a kai su ministar ba sa aikin komi, suna zaman banza nan Niamey da sauran garuruka. Mun ce nan gaba za mu kai su école primaire da CEG da lycée su koyar da yaran mu, saboda mun gan nivokin yara bai da kyau. In muka tsaya muka bar wanda suke kula da karatu yanzu, komai yawan shekarun da su aka ci gaba da su, kenan ba za mu magance ma wannan matsala. Amma in muka kawo mutanen da suke da ilimi sun yi karatu university, muka ba su horo na kwana 10 na kwana 45, muka kai su suka karantar da yaranmu, le niveau ba se relever. Shugaban kasa Muhammad Bazoum a yayin wannan saduwa da al'ummar kasar Nijar mazauna kasar Burkina Faso bai manta da zancen bunƙasa sha'anin kiwon lahiya a Nijar kin ba. Za mu ci gaba da sauran ayyuka wanda suka shahi fannin likita da fannin aikin gona da fannin hanyoyi
da sauransu insha Allah.